ina son ki fiye da tunaninki kuma zan mutunta ki sosai fiye da tunaninki. Dan tura miki kudaden da nake da su karki wani damu. Dan san ki nake sosai wallahi tallahi ke kadai. Irin wannan hidima haka dan ni kadai? Wallahi ke kadai. Ni komai na da kike gani naki ne. Na ban miki komai da shi. Wallahi tallahi. Wallahi tallahi. Wallahi na zama yar gata. A'a kin zama yar gata. Wallahi. Dan baya ne. Ina ne? Dan nan baya kaga can gurin? Muna zuwa muna shan kwana kofar gidan kenan. Wai nan ne kofar gidan? Nan ne kofar gidan muna kai. Nan ne. Irin ku kananun mutane kai kadai ne attajiri kuma kai kadai ne mai kuɗi kuma kai kadai ne wannan ni ina son ƙara gaya maka. Mu ƙarasa. Ina lalle amina. Dan daya. Bari mu duba ko za mu ga dan yaro ba? Yau. Me nace gani? Me kake gani? Dan leko mun dai. Dan manzon Allah ke mun san da ba za ki iya wani ba. Kowa yake. Dan Allah dan Annabi kuma kai ki kula kowa bacin ni kadai saboda ina da kishi. Wallahi tallahi. Ina magana da ke kuma kake da kuɗi alquran. Ina magana da ke kin kama gaban ki kin tafi. A'a to da ba wanda ya haka. Sannan ku da zuwa. Ke ba kya ganewa. Idan Allah Ubangiji ya haɗa ki da attajirin mai kuɗi kuma da auren ƙaddara to ya kamata ki kula shi. Yanzu ki rasa wanda za ki kula sai wancan. Yayi hakuri dan Allah wannan fa ba saurayi na bane ana baka kanin wa kanin babana ne a ce kanin kakanki ne na uku arewa kenan wannan naji ki duba kansa babu aski kai kamar sai kan gura jo magana yake akan wannan dan gajeren mutumin ni zaki zo ki wulakanta ki tafi ta irin mutuntawa da na dinga miki a nan gurin na zage ina miki kalamai na yaro gani nan ayi hakuri dan girman Allah in za ki kula ne abun yi sai ka tuna kula masu kama gwajin mutane a gari can namiji ba can ake duba ba idan mai rufin asiri duk garin nan an fika ce in kana da rufin asiri da kuɗi ka dinga komai girman kanka in kana da kuɗi komai muni kan da Allah rufa asiri da abun duniya menene a ciki me bayanin ka yaro kana ji ka yi haƙuri da Allah shi kai da ka dinga gaya mai gaskiya kai da kake kuma shi ka ga bawan Allah ka yi haƙuri kaga da kake cewa wai gaba idan an duba gaban a rinka duba baya amma a duba gaba ya zama tafiyan dabbobi kenan in aka haihu mu muke tunani kai ne ce ba da haihuwa wallahi kai dan gari haihuwa ruwa ake sa albarka wallahi tallahi haihuwa ba ruwa ake sa ba Allah ce ba da haihuwa ba ina kike yarinya bawan Allah ne yana kaunar ki amma ni abin da nake duba miki a ringa duba zuri'a in za a magana ta gaskiya ko ba haka bane to kuma soyayya in Allah ya hada ba wannan sai raba to ko ba haka bane amma ni a tsari na ko a tunani na ina ganin ba wai kaga amini na ne kai ci gaba da bayanin ka an samu dan dogo za a fi rayuwa ta ban gane ta ba ta ke na fuskanci soyayyar ma da shige ba na Allah da Allah bane bari gama ka bar ganin kana abokina mahauci in ya je kasuwa sai ya dubi dabba mai maiko wacce ta cancanta in ya saya in ya yanka ba zai asara ba ita ma ya kamata a to na je to wayana ta ai ni ban ce komai ba a wannan magana baka ji kai ki ma canza kai nake so ba shi ki canza ki zama wanda yake so ko na wai ban hana ki so shi ba menene ai ki so ko ba wannan ba ni in na so ina da sharda saboda na san ba dan Allah ake ba dan kudi ake so na to dole abu umarni na kana ji ina jin ka ba na son hasada da bakin ciki kana tare da ni kana cin dunduniya la in son ta kace in bar ma in tafi kaga na ta wa komai ta bar ma ita sai ya turo gidan ku sai ai magana za a yi haka ba kuma za a yi haka na magana wafi ni ba ma a haka da ni kai hakuri nan fa na zo na baka hakuri to daga yau in na bari ga miki daga yau ko agwagwa na ƙara gane kofar gidan nan maganan aure ni take ya bare ba ce ba kula kowa ba talle ba zance da kowa ni kai ne rak in kin yadda da haka shikenan ba ke da ba ki nan to ba damuwa zan kuma wata uku zan ƙara aure